mai hankali ya kamata ya zama izina gare shi. Wallahi rayuwa yana daga cikin hikimar Allah akan tsarin mayewa, wannan ya zo bayan wannan, wannan ya zo bayan wannan, wallahi saboda ɗaukan darasi daga wanda ya gabace ka, saboda ɗaukan darasi daga wanda ya zo daga wanda ya gabace ka. Amma duk wanda ya zama bayi iya ɗaukan izina daga waɗanda suka gabace shi, to bai zama mutum cikakken mutum. Jama'a mun fahimta? 'Yan siyasanmu da yawa man sagil, mutane ya kamata su ɗauki darasi a kan wani, amma ba wadda za su ɗauki darasi a kansa ba. Ya yi siyasar shekara 10 ko 20 baya da ya wuce, yanzu ya zama abun wa'azi wa na baya. To ba fa wai jama'a su ɗauki darasi akan waɗannan mutanen ba, shi kansa sai kaga bai ɗauki darasi ba, shi kansa sai kaga bai ɗauki darasi wa kansa ba. Siyasan nan yau shekaranka 30, 20, 10 kana yi, kayi waccar gwamnati, amma har yanzu baka ɗauki izina a harkan ba. Ya kamata a ce waɗanda suke kallon kama sun ɗauki izina, balle kai.